Assalamu alaikum. Da fatan mun tashi lafiya, barkanmu da juma'a. Ga masu tambaya ta yanda za su je su saita RPC ɗinsu na ko blockchain da aka canja. To da fari dai kafin mu je ku tabbatar yanzu kun je kun yi update ɗin app ɗinku na MetaMask. Yanda ake claiming ɗinku na riga da na tura muku. So wanda yake da matsala yanda ake claiming naku ko da aka wannan bidiyon ya kasa, to RPC ɗin MetaMask ɗinsa ne na ko latest one ɗin da aka canja ne bidiyo ya canja ba. Ko kuma wanda ya je staking ɗin ko yana so ya je duba ya kasa shiga site ɗin, ya ƙi ya connect, ya rinƙa nuna masa fari fat. So ba komai bane, RPC link ɗin da aka canja ne na MetaMask baka canja ba. Sannan ma wanda suke amfani da Aave, nan ma an daɗe da canjawa na Aave exchange kenan, nan ma an daɗe da canjawa. So zan ɗan yi bidiyo a kai, zan muku bayani yanda abun yake. Dan Allah wanda suke bibiya ta private, dan Allah kowa ya ƙoƙari ya kalla. Yawanci sai mun saki bidiyo mun manta da kwanakin baya ga mutum ya zo yana bibiya mu, yana haɗa mu da Allah. Dole sai an tura masa. Saboda haka dan Allah mu ma ku rinƙa mana adalci, kuna mana abubuwa in mun saki abu dan Allah ku rinƙa ƙoƙari kuna bibiya dan Allah. So da yanzu zan tafi gadan in nuna muku abun bai da wahala. In na gama bidiyon na ƙasa bidiyon na don sa link ɗin yanda kowa sai ya kwafi sai ya je ya ɗaura a wannan gurin RPC ɗinsa cikin MetaMask. So abin da za a yi ba wani abun da za ka zo ka wani dogon wannan bane. Kawai nan gurin setting ɗin da za ka shiga ko za ki shiga, ga alamun setting na wannan gurin gashi na danna shi. To shi za ka danna, to kun ga gashi nan ga general, ga security and privacy, ga advanced, ga contact. So abin da za ka yi nan networks ɗin da za ka shiga, ka ga shi nan RPC, to sai ka shiga networks ɗin. To in ka shiga network sai ka je ka yi selecting ɗin ko, sai ka san me ka saka ko ɗin ka kuma ta akwai ko testnet, akwai ko blockchain. So gashi nan ko blockchain gashi nan, na yi clicking akan ko blockchain. So kun gana wannan shine wannan kenan, kun gan shi nan. So bara na goge shi sai na yi pasting ku gani. Kun ga nan, kun gan shi nan. Ai kawai kana zuwa sai ka danna save. Sai ka danna save ɗin da ni na riga da na yi yasa. Kun ga da zan cire delete ɗin nan, to za ku gani sai dai nuna min save. To ni na riga da na yi yasa ba sai na wannan wahalan ba. To kayan ka zo da farko sai ka canza na baya na daɗinka. In dai ba irin wannan ba ne, kalli wannan ɗin da muka sa co.public.rpc.com/. To in dai ba shi bane to gaskiya to sai ka canza shi ka sa wannan. Bayan na gama wannan bidiyon insha Allah zan yi ƙoƙari na sauke uku link ɗin a ƙasar bidiyo. Yawwa yanda abin yake kenan.